ne no ya shiga gona da wallahi ta ga ku ne masu kudi su ne da shari'a idan na ga musu wai idan mutum ya nuna wannan murcin ne shari'a a ko da burne ba kai me gida ni dai ka ganna yanda kai ka ganni sai Allah ya yau kashin nawa ne 20 sai Allah a ga naka abu alkhairi baya kaza a to ka ga amma akwai wai zai miƙo mini ga naka ba ka miƙo mu mallam a wani kasan mun ka tule ba zai miƙo gidan an a shi kenan kin san ba faɗa da kwastoma mi ga mai kwastoma ne kana lura yi ka da hannun ka miƙo mu gidan a mace gaskiya gidan nan gaskiya ta yi tsada wannan ya kamata kirin na shekarun jiya bahaushe gida ce amma ya kamata a daina su gashi Allah ba da sa'a sai Allah mai gida I love you I love you eh he shot you me kake nufi to ne I love you ka kalle ni ka ce min I love you wallahi ayye mi te ni ba mi sai ka ga ya mi kake ce min I love you ya sai ka kalle ni ka dibi sama na ka sana ko na ka gani ya kawai ne zaka ce min I love you to kai ma I love you din da kake ga min wallahi kai ma I love you yarinya dan san ki I love you ni ma kai ma I love you ka ce kuma kana kara faɗa ya hakuri ke cewa ina son ki ke ma ke ce kina son shi ni na fada kai Allah na ta kai kun samu na ji kun kin gane watanni ka san Allah Allah na dauka wani kyakkyawan zaki ka mata ai tunda naga ta tun kuɗe wannan hular ka wani gode I love you abun da kalma I love you sorry a sorin gidanku na kanka karshen ma kai ma sorry din ba ka gane ko cewa kai hakuri ni ke dari dan yaki da jahilci ai ba ne kai wai kai ai na maka sai lokacin I love you nayi wato nayi zaman gudu a wannan jamkar din Allah na ga ma wannan mari wannan na ce ma jamkar kai dala wallahi sai ki ba kullu ka shi goya a gallan ne ya saba ga magana na ga ma dala ka in je in zaman kai ka duba wannan karin wannan jamkar ba ho kawai dala ya ai wallahi mahada bai asibiti bai bai yi ne da karar Allah mahada amin maso Allah ka ga karfin kauye mo kam ya Allah ka ga zan nuna ma dan kauye ne ni zan nuna ma karfin buski